Ka jima kana neman takarar shugaban kasa. Me yasa kake so lallai ka zama shugaban kasar Najeriya? Burina domin in tabbatar da na yi amfani da ayyukan da na yi a gwamnati da kuma a siyasa domin in kawo ci gaba a ƙasanmu. Amma musamman abin da ya fi damuna kamar yadda nake faɗa wa yayana, ga yayana dai na haife su da yawa kuma na ba su ilimi na zamani da kuma na addini. Kusan dukansu bayan sun yi ilimi sun gama a Najeriya, na aika da su waje amma na tabbatar da ba wani ɗana da ya zauna a waje na dawo da su. Shin wani irin ƙasa zan bar musu da kuma irinsu sauran 'ya'yan jama'a? Wannan shine kawai yake ingiza ni, yake saka ni kowane lokaci in na ga na samu dama in ce to bari in gwada ya Allah ya bani wannan karon. Idan ka samu ka zama shugaban kasa, wani abu za ka yi daban da abin da ake yanzu da watakila na ba da abin da aka yi a baya a mulkin PDP? Zan yi ɗauki abubuwa guda 5 musamman. Rashin zaman lafiya da yake abin nan kowane bangare na ƙasar nan baki da kudu da arewa. Rashin haɗin kai domin rashin adalci a gudanar da harkokin gwamnati, ga kuma tattalin arzikin ƙasa, ga kuma harkan ilimi, sannan kuma ga kuma duba yanayin zamantakewanmu. Ni a nawa ra'ayin gwamnatin tarayya ta ɗauki harkokin gwamnati mafi yawa wanda ya kamata a ba jihohi da kuma ƙananan hukumomi su yi, su ba gwamnatin tarayya ba. To waɗannan abubuwa guda 5 su ne na ce zan fuskanta idan an zaɓe ni kuma Allah ya sa na zama shugaban ƙasa. Amma ta kake ga za su kawo sauyi, saboda kusan kowa da ɗan takara zai ce zai waɗannan abubuwan, amma kai me za ka yi daban da ya bambanta da abin da yake? To bambanci na domin ni na taɓa yi an gani, su sun taɓa yi an gani ne. Yanzu misali mu ɗauki harkar tsaro da kai magana, musamman arewa maso yamma, ya za ka tunkari waɗannan matsalolin? Yadda za mu tunkari waɗannan matsaloli mun ce da farko za mu ƙara yawan jami'an tsaro. Na biyu kuma za mu ƙara musu kayan aiki, kuma za mu ƙara musu kaman albashi da allowance. Waɗannan mun ƙirga su wanda za mu yi su nan take. Sannan kuma akwai wata shawara da muka ce za mu duba yanayin ko za mu bar jihohi su ma su sami jami'an tsaron su, amma kuma mu tabbata ba su yi amfani da jami'an tsaron nan su cewa yan hamayya ko kuma waɗansu mutane waɗanda ra'ayinsu daban ya sha bamban da su mutunci ba ko kuma hakkinsu ba. Waɗannan abubuwan da za ka yi suna buƙatar kuɗi, kuma a zahiri take yanzu Najeriya kusan babu kuɗi, hatta asusun Najeriya na ƙasar waje kusan babu komai a cikinsa. Ga bashin da ake bin Najeriya wanda ya kai wajen tiriliyan 16 ake bin Najeriya bashi gida da waje. Ta ina za ka samu kuɗin da za ka yi waɗannan ayyukan? Wani abu mai kyau game da bashi, kana iya zama da waɗanda suke bin ka bashi ka ce to yanzu baka da kuɗi, ya kamata tsarin biyan bashin nan mu sake duba shi domin in mun samu arzikinmu ya dawo sai mu biya. Kamar mutum ne wanda ya je banki ya karɓi bashi yana sana'a, sannan sai sana'an bai zamanto ya bashi mai zan faɗa, kamar riba kenan. Riba. Ai za ka koma ne wajen manaja ko banki. Manaja da na ce zan biya wannan cikin shekara 1, amma yanzu ina neman a ƙara mini ko shekara 2 ko shekara 3 domin ga yanayin kasuwanci ga yadda ya zama da zanzu, suna iya baka. Don haka wannan kenan na farko. Na biyu kuma shine mu tabbatar da bayan mun samu zaman lafiya a ƙasarmu, 'yan kasuwa daga waje mun jawo hankulansu su zo su shiga Najeriya domin su ƙara saka jarinsu domin kasuwanci. Domin haɓaka kasuwanci yakan kawo rage talauci kwarai da gaske. Kana maganar 'yan kasuwa na waje, musamman a gida kuma ana fama da matsalar karewar naira. Kullum darajar naira na faduwa, dala tana ƙara tsada. Wannan ya danganta da
matakan da gwamnati ta ɗauka a kowane lokaci. Kamar yanzu gwamnatin nan ta ɗauki mataki wanda muna cewa ba daidai ba ne. Kamar naira tana da farashi wajen guda 3 ko 4, mu kuma muka ce wannan ba daidai ba ne, ya kamata a bar kasuwa ne za ta ce a ga farashin nairanku, ba gwamnati ba. Idan muka zo batun ilimi, asusun kula da ƙananan yara na majalisar ɗinkin duniya UNICEF yana cewa kusan yara 'yan Najeriya miliyan 20 ne ba sa makaranta, suna gararan ba, musamman kuma fi yawancin sun fi yawanci a arewacin Najeriya. Ya za ka tunkari wannan matsala? Miliyan 12 ne a arewacin Najeriya, mu da yawancinsu. Kuma wannan dalili a gaskiya zan ce jihohinmu da kuma ƙananan hukumominmu ba su amfani da kudaden da muke aika musu daga gwamnatin tarayya domin inganta ilimi a wurarensu. Don haka tilas mu ɗauki matakan da za mu tabbatar da jihohinmu da kuma ƙananan hukumomi da muke aika musu kudade, mu tabbatar da kudaden da ake aika musu an amfani da su wajen haɓaka harkar ilimi. Akwai matsalar yajin aikin malaman jami'a ASU. Ana da yawan rigima tsakanin ASU da gwamnatin tarayya tafi yajin aiki. Ya za ka tunkari wannan matsalar? Zan nemi in zauna da su, ban ga matsala ba, tunda yanzu shekara 20 da wani abu ina da university. Daidai da rana da ba mu taɓa samun yajin aiki ba. Me yasa? Domin muna biyan su albashinsu, muna biyan su allowance nasu da komai da komai. Amma watakila wannan jami'ar kuɗin da ake biya na makaranta mai tsada ne, sai 'yan wane da ba ne, don haka ba kowa zai iya. To ai ko a makarantar ko jami'o'in gwamnati akwai abin da ake cewa abin da gwamnati take ba bashi. Duk wani yaron da ba zai iya biya ba gwamnati, da muna da ma'aikata wanda ake cewa ma'aikatan ba da bashi ko na ilmi, Federal Scholarship Board da haka. Ban sani ba yanzu ko tana nan ko tana aiki ba. Za mu farfado da wannan abin nan ma'aikatan domin mu tabbatar duk wani wanda ba zai iya biyan bashi abin nan kuɗi makaranta ba sai a bashi in ka gama ka yi aiki ka biya. Haka ake ko ina duniya. Batun aka zo batun lafiya, akwai karancin likitoci, kusan duk likita ɗaya a yanzu a Najeriya yana duba kusan za a cewa mutum 2,000 yake in aka raba, zai duba mutum 2,000, kuma da daman suna fita su tafi kasashen waje domin su yi aiki. Idan har ka zama shugaban Najeriya, ya za ka duba wannan matsalar likitoci? Idan ka tuna akwai shekarun baya ma da suka wuce kafin mu zo kafin a fara mulkin demokradiyya 1999 mun samu irin wannan matsala. Yawancin likitocinmu sun tafi Saudi Arabia, sun tafi ina da sauransu. Amma bayan mun dawo demokradiyya, PDP ta kafa gwamnati da muka gyara asibitoci, sannan kuma muka ƙara kudade da sauransu, likitocin sun dawo. Don haka abu ne wanda gwamnati in tana da niyan yi za ta yi. Kana nufin yanzu ka dawo da likito idan ka sama ka dawo da su dawo su gaba da insha Allah. Me ya sa za su dawo? Na ɗaya, ka tabbatar da ka gyara asibitocin na suna da kayan aiki. Na biyu, ka gyara musu albashinsu sai su dawo. Amma ko masu hannu da shuni kuna fita waje ba kwa zama a gida? Me kake nufi masu hannu da shuni? Masu kuɗi, attajirai da jami'an gwamnati in suka tashi rashin lafiya, wani ko ciwon kai yake sai ya hau jirgi ya tafi waje a duba shi. Ana ganin wannan yana sa. Ba ni daya daga cikinsu. Ina zuwa waje amma ba wai don ciwon kai ba. A'a, sai dai sau ɗaya a wata 6 ko a shekara ɗaya in je a duba lafiyan jikina da ko kuma sai lokacin da na fadi na ji ciwo a gwiwa na je aka yi mini aiki na dawo. Idan muka zo dangane harkar siyasa, abubuwa suna ta sassauya, musamman jam'iyyar ka akwai rikici, musamman da wanda ake ce musu G5 governors, wasu gwamnoni guda 5. Ba ka ganin kana da babbar matsala, musamman kuma waɗannan gwamnonin kusan duk sun fito ne daga jihohin da PDP take da ƙarfi? A gaskiya kowane jam'iyya tana da matsaloli, ba jam'iyyar da ba ta da matsaloli. Kuma muna magana da su har yanzu, kuma da yawa daga cikinsu suna zaune ba nan ba can ba, kuma mun tabbata ba zai kawo mana wani matsala da zai hana mu cin zabe ba, tunda
a gaskiya mun amince da yadda za a gudanar da zaben a yanzu, domin ba irin zaben da ba ne inda gwamna zai tsaya ya ce sai wane da wane da wane za ku zaba da sauransu. A'a, an canja, doka ta canja. Yanzu zaɓe yana hannun mai zaɓe. Akwai 'yan sakarar shugaban ƙasa musamman wanda ake kamar dan takarar jam'iyyar LP Labour Party da kuma NNPP, ana ganin waɗannan za su yi maka kancal a harkar siyasar ka, da wataƙila da kuna tare da su da hankalin ka wance, amma wataƙila za su yi tare maka da hankali. Ko da kowa da kowa ya ce zai zaɓe ka a ƙasar nan, hankalin ka ba zai kwanta ba sai ran da aka yi zaɓe ka ce. To amma waɗannan fa Labour Party da misali Peter Obi da Kwankwaso ba sa tare maka da hankali irin jama'ar da suke da su. Ni ba su tare min da hankali. Akwai yiwuwar cewa wataƙila nan gaba kafin zaɓe ku haɗu da ɗaya daga cikinsu? Kwarai da gaske, kwarai, me zai hana? Kana zaurcin ai siyasa ce. Kana zaurcin su kuma dai kana ganin zai iya yiwuwa ne? Muna magana da su, ba shakka muna magana da su. A cikin su wanda kake ga ruwa zai zo? Kowanne su yana iya zuwa. Tinubu abokin tafiyar ka ne, tare ko taso mai gidanku asali guda ɗaya, Shehu Yar'adua. Yanzu kun rabu, kuna jam'iyyu daban-daban. Wataƙila za a iya cewa ya san lagonka harkar siyan da kake tafi da harkar siyasar ka, wataƙila zai iya maka illa. Kana tsoron wannan? Ba ni tsoro. Me yasa? Ai ni ban taɓa jin tsoron kowa a siyasa ba. Ka jima kana takara, wani ƙarfin gwiwa kake da shi cewa a wannan karan zaka samu nasara? Domin ƙarfin gwiwan da muke da shi shine gwamnatin APC ta kasa, kowa ya sani a ƙasar nan ta kasa, ta kowane ɓangare. Don haka mutane suna son canji. Akwai zarge-zargen da ake yi maka na yawan na cin hanci da rashawa? Zargi ne, a kawo shaida mana. Za ka bayyana dukiyar da ka mallaka? Kamar yaya? Dukiyar da na rubutawa a wajen asset declaration, in an ce bayar yan jarida su duba sai in bayar. Kai ka kan kanka yanzu ba za ka yi ɗauka ka ba mu baka ce watakila ina da biliyan kaza da gidaje guda kaza da motoci kaza? Ai takarda ce wanda idan kun nema ga jami'an da ke hurɗa da waɗannan abubuwa za su iya baku. Akwai matakin da gwamnati ta ɗauka, gwamnatin nan mai ci ta rufe iyakokin Najeriya, ta hana shigo da wasu kayayyaki. Kana neman takarar shugaban ƙasa, idan ka samu ya za ka yi, musamman ganin cewa kai tsohon jami'in kastam ne na hana fasa ƙori, ya za ka yi da iyakokin Najeriya da aka rufe su, ko da ke an da ya buɗe wasu amma har yanzu ba da dama shigo da wasu abubuwa ba? Da farko dai Najeriya tana, ko kuma ita ce ma tana waɗanda suka kafa wannan kungiya na Afirka maso yamma da ake cewa ECOWAS. A cikin dokokin ECOWAS, doka na farko ma ya ce tsakanin mu kasashen Afirka ta yamma, tafiye-tafiyen jama'a da kuma harkokin kasuwanci ba za a rufe shi ba. In za a rufe shi sai an zauna an yi shawara da sauran kasashe. Wannan gwamnatin da ta zo ba ta yi shawara da sauran kasashe ba, sai ta kama iyakan ta rufe. To shi yasa ɗaya daga cikin abubuwan da na yi alkawari zan yi shine zan bude iyakacin abin nan boda a ko'ina a ƙasar gaba ɗaya. Muna da jami'an custom da jami'an tsaro dama waɗanda suke tsaye a kan boda, duk abin da ya kama haram ne ko kuma sai an biya kudin custom da sauransu, a ci gaba da yin haka, amma a bar mutane da kuma kasuwanci ya haɓaka kamar yadda yake da. Amma ita gwamnatin ta ce ta yi wannan ne saboda taimakawa manoman cikin gida su bunƙasa noman su, kuma a daina shigo da kayan da suke gurɓatattu marasa kyau cikin Najeriya. Me yasa muke da jami'an custom har da waɗansu jami'an tsaro na Najeriya? Kana ga goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Me yasa kake goyon bayan wannan ƙungiya kuma kana gamsuwa da irin rawar da take takawa? To ai ya fi shekara 25 yanzu ina goyon bayan Arsenal. Kuma a harkan ƙwallo wani lokaci ka ci wani lokaci ba za ka ci ba, kuma haka rayuwa ma take gaba daya. Wani lokaci ka yi nasara, wani lokaci ba za ka yi nasara. Wataƙila ka zama shugaban ƙasa za ka kawo su Najeriya su yi ƙwallo? Zan kawo su insha Allah. Insha Allah zan kawo su. To muna godiya. Ai da na je Ingila ma sun ce mini to mun san kai dan Arsenal ne, to yaya na ce har yanzu ni dan Arsenal ne.
To muna